wannan ya rike shi da kyau ku gan shi. Na san mazanmu da matanmu mun san wannan ni dai gaskiya a yankin da aka haife ni a arewacin Najeriya nan muna kiran wannan da shambo ko shumbo, kuma ko ina kana iya samun shi inda ake sai da kayan gwari ne. A wajajen Jigawa, Kano na ji suna ce mashi dan zagade, wannan haka suke kiran shi. In ka ce musu shambo ma ba su cika ganewa ba, sai dan zagade. To ban sani ba a yankin Sokoto, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi ko ya kuke kiran wannan. Ta yi kila kuna kiran shi da wani sunan da mu ba shi muke kiran shi ba. Sannan mutanen Borno, Taraba kuma idan akwai sunan da kuke kiran shi, dalla ku gaya mu. Dan tsakanin da Allah ina so in rubuta littafi dan takaitacce akan wannan abin shambo din nan ko dan zagade. Watan assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, ban yi sallama ba ya ku. Wannan abin wani shekara 10 tsakanin 11 ko 12 da ya wuce, gaskiya ina da ulcer mai tsanani sosai, kuma ba maganin da ban yi ba na bature na gargajiya sai dai ya sauki. Allah da ikon shi akwai wani tsohon bayahude ne ana ce mishi Mr. Yoff. Ba zan kuma manta da inda ya gaya min ya fara min maganan wannan abun ba zan taɓa manta ba. A Kaduna ne, a Mando muna tafiya, ulcer ya kama ni sosai. Shine ya mun bayanin wannan abin na ya fara mun bayani, kuma daga baya har ya turo min da wani littafi da ake ce mishi Curing with Kind with Sam Biza. Gaskiya na batar da littafin don kusa halin 'yan Najeriya, ni ban dauke shi da muhimmanci ba, amma ko a TikTok dina ina scrolling ɗazu sai na ga wata tsohuwar baturiya tana bayani akan wannan abun, kuma tana bayani wadihan. In fact sai na ji kamar ban san komi akan shi ba gaskiya, tare da na dan karanta wannan littafin Curing with Kind din nan, amma bayanan da take duk da kusan bidiyo ne, short ne, amma abubuwan da ta yi bayani cikin minti 10 gaskiya na ƙaru sosai. Duk da gaskiyar magana na san wannan abin dama Allah ya taimake ni na rabu da ulcer kwata-kwata, kuma da ulcer ba ta min da sauki. Insha Allah ku tare ni, zan yi bidiyo akan wannan, in na manta a tuna min da Allah.